nesa ta matso kusa, abin da kuka daɗe kuna jira yau gashi nan kun same ta a cikin wayanku. Za mu nuna muku ne za ku samu sama da Dubu 10 zuwa 20 a cikin wayanku a kowane sati. Abin ko da muke da bukata shine ku bi wannan link inda za mu soke a description board namu domin kuma ku fara samun naku. Idan kuka saurari wannan bayanan da zan yi daga baya, za ku fahimci yadda za a yi ku fara samun kuɗi tare da wikiFX a cikin sauwaƙe. To waya ku saurare mu ba tare da jin ɓata lokaci ba. Waya mun gode. Mu je. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Hausa Hot YouTube channel. A wannan bidiyon za mu yi bayani ne game da wikiFX, ma'ana Global Forex Broker. Wannan broker ɗin ta kasance tana taimakon mutane ne waɗanda aka yaudara ta hanyar intanet, ma'ana online fraudster, online scammers, waɗanda sau da tari mutum yana son ya yi investment ɗin kuɗin shi a online, amma sabida rashin adalci na waɗansu da ake samu a cikin online sai su cuce ka da niyyan cewa za su taimake ka ka jujjuya kuɗinka domin ka samu riba. Wannan broker ɗin tana taimakawa ne ga duk wanda aka cuta su ƙwato masa haƙƙinsa. Yanda za a yi su ƙwato maka haƙƙinka suna nan daban-daban a cikin wannan application ɗin, amma abin da nake so in muku bayani a kan shi shine yanda suke ba ma mutane kuɗi su tallata musu wannan platform ɗin nasu. Idan kana yin online trading ko kuma kana cryptocurrency, wannan application ɗin za ta taimaka maka. Sa'an nan kuma ba ma kai kaɗai ba, ko da ko akwai wani ɗan uwanka da ka sani a wata application an cuce shi da niyyar investment amma sun hana shi, to idan ka kawo ƙorafi a wannan platform ɗin za su ƙwatan maka haƙƙinka, sa'an nan kuma za su dawo maka da kuɗinka. Sa'an nan ina son ku sauke wannan link wannan application ɗin a wayanku, saboda akwai link ɗinta wanda muka ajiye a description board. Idan ka sauke ta, to don Allah sai ka ringa amfani da ita domin mutane da dama su samu wannan application ɗin ta taimaka mana da mu da ku gabaki ɗaya. Saboda haka idan ka taya su tallata wannan platform ɗin nan nasu, akwai wani kuɗi da suke bayarwa a kowane mako, abin da ya tashi daga Dubu 10 zuwa sama ba abin da ba za ka samu ba. Insha Allahu mun gode. Kai mana subscribing domin samun sauran bayanai. Insha Allah. Kun ga kaman hakan nan shi ma yana ɗan taimakawa.